tashi. Barkanmu da kusantowar Ranar Hausa ta Duniya, rana ta musamman da al'ummar duniya suke bayyana farin cikinsu akan bunƙasa da ci gaba da harshen Hausa yake samu ta fuskoki daban-daban. A duk ranar 26 ga watan Agusta na kowace shekara, ana gudanar da bukukuwa da tattaunawa akan mahimmancin harshen Hausa wajen haɗa kan al'ummar duniya. A wannan shekarar ma ta 2025 an shirya tsaf domin gudanar da waɗannan bukukuwa a ƙasashe sama da 23. Sannan kuma bakkandaman bikin Ranar Hausa karo na 10 zai gudana a birnin Daura, cibiyar ƙasar Hausa. Ranar 26 ga watan Agusta na shekarar 2025 a fadar mai martaba Sarkin Daura. Jinjina ta musamman ga gwamnan jihar Katsina, Malam Dukka Umar Radda, wanda ya tsayin daka domin ganin an gudanar da wannan muhimmin taro a cikin walwala da tsanaki. Tabbas, bikin Ranar Hausa ta Duniya na bana zai samu halartar manyan baƙi, musamman wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka da sauran masu faɗa a ji a faɗin duniya. Wannan saƙo ne daga jagoran Ranar Hausa ta Duniya, Abdulbaƙi Jari, ɗan jaridar zamani na ƙasa da ƙasa.